G na gode Muhammad Jefon football. Abola ne, abola ne. Yaran kana baro. Abola ne, abola ne. Abala ne fa akwai cika aiki kai mai kai saka a layi idan harkalla suna ta bala'i ga kana bare yana ta shayi kai da rabbana ba wahala harka ta kuɗi muna canja dala business na magani sai da dala kana bare ta hada sai kuware. Abola ne, abola ne. Yaran kana baro. Abola ne, abola ne. Kai kauce gashi. Abola ne, abola ne. Yaran kana baro. Abola ne, abola ne. Kai kauce gashi. Abada ne. Abada ne. Abada ne. Abada ne. Abada ne. Abala ne, abala ne. Abala ne, abala ne. Abala ne, kai gayu abala ne duk sai kuware. Abala ne, kai gayu abala ne duk sai kuware. Abala ne, kai gayu abala ne duk sai kuware. Abala ne, kai gayu abala ne duk sai kuware. Inda rabbana ba wahala hasken duhu ne ai sai fitila kana bara ya jika sun shagala sabon salon wasa canza kala lissafi ne fa akwai shahanan dan kwaran ya zo ba shi dan basilon gai masa ne faran cika aiki lissafi. Abola ne, abola ne. Yaran kana baro. Abola ne, abola ne. Kai kauce gashi. Abola ne, abola ne. Yaran kana baro. Abola ne, abola ne. Kai kauce gashi. Alhaji ya bashe on the